da kuke gani an riga an ɗaura aure na freedom a wannan rana ta asabar mai albarkar gaske. Allah ka amin da matsayin annabi, Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka ba su zaman lafiya. Ga ango nan, ango fa baki yau har kunci. Yawwa nan ta al'umma ne suke ta nuna murnarsu a wannan rana. Allah ka ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ka ba su zaman lafiya. Yawwa wannan shine angon. Yawwa mu tafi. Yawwa yawwa nan gasu nan, ya ɗauko mashin mu tafi. Coach to su tawo da mashin din, ai an riga an yi jawabai. Amin dan matsayin annabi. Amin. Su suka ba da auren, ka ce ya tawo, ku tawo. Sayyidi, salamu alaikum. Murin lafiya, ya ayyuka. Amin don matsayin annabi. Amin wallahi. Allah ya bada zaman lafiya. Sai mun to yawwa, mu sai mun to sanyi sai mun ga abin da ya tura. Ga ango mai capacity ya baza. Ango ya baza.